Nurul Islam Online Channel. مصطفى مصطفى منبع للصفا صلاة الوسطى wadda take cikin suratul bakara hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Malamai sun yi sabani akan me ake nufi da as-salatul wusta. Mafi yawa sun tafi akan ana nufin sallar la'asar, domin ya zo a hadisai da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tahari, ya faɗaitar kwarai akan sallar la'asar, ya nuna muhimmancinsa da kuma wajibcin watan kulawa da ita. Kuma sannan in ka lura da rana, salloli biyu ana yin su daga fitowan alfijir zuwa kaiwar rana tsakiya, sallah ɗaya kuma watan zuwa zawalin rana, sallah ɗaya kuma ana yin ta a lokaci daban, salloli biyu kuma ana yin su bayan faɗawar rana. Saboda kaga sallan magriba da isha da daddare, sallan asuba da azahar kaman daga safe zuwa rana. To ita kuma sallar da asar ita ce take nan wusa ita kadai, sannan kuma tana da wahala ga mutane ma'aikata, misali yin ta a cikin lokaci, saboda kuma lokacin da ake rufe ofis ko lokacin da ake tashi aiki sai a rika makara in ba a hankali ba a cikin ta, da dai dalilai da dama. Mafi yawa sun tafi ita ce, wasu kuma suka ce sallan asuba ne, saboda sallan azahar da la'asar ga sunan su ne sallolin rana, sallan magriba da isha ga sunan su ma su ake yi tare, ko jam'u ma su ake jam'un su tare, ana azahar da la'asar jam'an, ana magriba da isha jam'an. Ita asuba ita ce kare ake yin ta daban ita kadai, wasu suka ce isha'i, wasu suka ce la'asar magriba ne, wasu suka ce azhar ne. Sai malamai suka ce an zagaya da su ne dan ka dauka kowace sallah a matsayin ita ce as-salatu al-wusta. Amma dai kauli mafi rinjaye ita ce sallar la'asar. Sallallahu alaihi منهجا وسطا كانت تسعده بسمة